ka danna subscribe sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kallon. Bismillahirrahmanirrahim. Ana barin halal. Kashi na 42. 2 weeks da sayan fom ɗin asma ɗin mama ya tashi babu daɗi. Don sai da ta kai mu kwanciya a asibiti. Kwanan mu 2 kuma sai aka sallame mu. Ranar da muka dawo kuma Nasrin ta kwanta ciwon ciki. Amai sosai ta dinka yi, ita ma dole na ajiye wa ummi mama muka wuce da Nasrin ɗin asibiti. Tunda muka je kuma sai jikin ya birkice. Inda likitoci a bincikensu ya nuna kamar ta ci poison ne. Allah na tuba, ni dai bana zargin ta ci wani abu a ko'ina kuma. Ba wai sharri ba, na fi zargin mami. Saboda mun dawo daga asibitin Nasrin ke bani labarin mami ta bata orange juice. Ni dai na gaji da sauraron ta, na ce mata naji. Haka dai aka yi ta ƙoƙari har aka samu aman nata ya tsaya ta samu bacci. Ni da momi muke tare da ita a asibitin. Hatta mami da su ummi duk muna tare da su, sai karfe 10 kunna suka tafi. Wuraren karfe 3:30 na dare kuma jiki sai ya ƙara birkicewa, kafin ka ce mai Allah ya karɓi Nasrin da ya bani. Domin kuwa ya fi ni santa kuma ya karɓi abarsa. Na yi dauriya cikin wannan daren, amma momi kamar za ta zauce. Dan sai na iya cewa kamar gigicewar da ta yi ma ya fi na rasuwan eji. Dan sai da aka kwantar da ita suka mata allura, domin bifinta ya yi mummunan hawa. Karfe 4 na asuba, su Abba da su Dadi duk suna asibitin. Na ji rasuwar Nasrin saboda Allah ya saka min santa sama da komai a rayuwata. Babu abin da nake ji sai sautin muryanta kafin ta rasu. Wurin karfe 12 na safe da ta yi wani bayan gida mai ƙarni da warin gaske. Bayan na wanke mata duk inda na rike a jikinta sai ta ɗan yi ƙara kaɗan. Sannan ta kira sunan Ammi. Duk inda na yi za ta ce Ammi. Haka dole na ɗauke ta na rungume ta a jikina. A haka ta yi bacci tana rungume a jikin nawa. Lokacin da jikin ya birkice ina cikin bacci na ji nishinta. Duk a ruɗe muka tashi ni da momi. Kai ranar na ga ikon Allah. Haka fitar rai yake dama? Yara ma kenan ballantani babba? Ubangiji Allah ka sa mu gama da duniya lafiya. Gidan su Eji aka kai gawan Nasrin ɗina. A can aka yi komai, aka ɗauki 'yata a kan idona aka tafi da ita makabarta. Na ji ciwon rashinta har ina gani yanzu babu wani mutuwa da za a min ya taɓa ni irin nata. Jikin mama sosai ya sake birkicewa a wannan ranar. Kuka sosai na dinga yi, ina ga kamar ita ma za ta tafi ta banni ne irin 'yar uwarta. Kowa ya tausaya min, hankali a tashi ummi ta koma da ita zuwa asibiti. Siyai sun zo a washe gari. MG matan da suka zo da Hidaya ba su koma ba. Dan a na uku Siyai suka tafi, amma shi sun zauna. Saboda yadda jikin gwaggon ya birkice. Yaya Sani ma da yake Lagos ya zo saboda birkicewan jikin gwaggon. Sun yi waya da yaya Awal ɗinsu da yake Spain akan yau zai taso shi ma insha Allah. MG ne ya gaya min ɗazu da muka yi waya, amma da Allah ya raba ganawan gwaggo da shi. Cikin dare wurin karfe 2 ita ma Allah ya mata rasuwa. Dan ta yi fama da hawan jini mai tsananin gaske. Shi kuma karfe 6 na safe jirgin nasu ya sauka a Lagos. Ya zo ya samu janazarta da aka yi karfe 10 na safe. Tabbas rasuwar gwaggo ya taɓa 'ya'yanta. Domin mace ce tsayayya wacce ta tsaya akan 'ya'yanta, ta sadaukar da duk lokacinta domin su, domin ta ba su kulawa da jin daɗin rayuwarsu. Allah ya ji kanta da rahama. Kafin a kai ta muka je gidan anti tare da ummi da mama da anti Rakiya. Duk da har yanzu ni ba ni da wani kuzari saboda rasuwar Nasrin. Ga mama kullum cikin rikicin neman sistanta take yi. Haka zan zauna ne ta kuka. Wani lokacin kayanta zan ɗauko na saka a gaba ne ta kuka a bina. Har sai da ummi ta tattare kayan ta ɓoye su, wasu kuma ta yi sadaka da su. A gidan muka tarar da momi da 'ya'yanta biyu dukkaninsu, waɗanda dukkaninsu surukan gwaggo ne. Amma muna shiga ta ɗauki mama ta ɗora a cinyarta. Bayan mun gaisa ne take tambayar jikin maman. Da sauƙi sosai, kwana biyun nan ne ai. Ummi take ba ta amsa. Ni dai ina zaune a gefe ina share hawayena. Domin abubuwa da yawa ne wannan rasuwa ya tayar min da su a zuciyata. Ga yadda na ga momi ta zabge sai duk ya tayar min da hankali. Na san rasuwar Nasrin gaba ɗaya ya ɗaga mata hankali da rashin eji. Ga rashin lafiyar mama ma da ya ƙara firgita ta. Wato mutuwa wani lokacin sai ta ja ka yi saɓo. Sai ka ga kaman ku kaɗai ake yi wa. Idan ta juyo ta kanku sai ka ga kaman babu sauƙi abin. Wani lokacin za ka ji Hajiya Umma tana cewa, "Cap, ana ta rashe-rashe a Tafawa Ɓalewa?
Kakar shi ta zo kenan. Idan ta faɗa lokacin ne da Habiba sai mu yi dariya. Idan yaya Umar da yaya Ishak suna wurin su yi ta faɗa da ita, wai ta ce kakar shi ta zo kenan. Allah sarki MJ duk shigowar da zai yi idansa yana kaina. Bayan sallan azahar ne dukkaninsu ‘ya'yanta suka shigo domin a gaisa. Twins ne a gaba sai yaya Auwal da yaya Sani jere a bayansu. MJ da yaya Rabi ne a ƙarshe. Wa ga gidan farare, har wani ɗaukan ido suke don tsabar farinsu. Tun ba yaya Auwal ba. Ga shi duk ya fi su fari amma bai kai su tsayi ba. Shi kaman kansu ɗaya ma da su twins. Duk da cewa su ma dogayen ne, amma MJ da yaya Rabi'u da yaya Sani sun fi shi tsayi. Fuskarsa ɗauke da farin gilashinsa, idan ka gansa cikinsu ba za ka taɓa ba shi shekaru masu yawa ba. Kamar wasu sa'o'i suke da su, domin Allah ya yi shi tsaf mai son kula da kansa. Ido na zuba akan fararen ƙafafuwansa da yake ƙoƙarin cire fararen takalmin ƙafansa na lafiyayyen fatan nan tasa. Falon Gwaggo da muke zaune dukkaninsu suka shigo. Falo ne mai girman gaske saboda haka ya ɗauki mutane da dama. Gefe ɗaya dukkaninsu suka zauna, gaisuwa aka fara yi sosai a tsakaninmu. Ni har mamakin girman idonsa da haskensu ma nake yi. Sai na ga ya yi kama sosai da MG, ido ne kamar ya fi na kowa a cikinsu girma. Idon shi ya ɗora a kan Mama da take zaune a cinyar Momi. Ya miƙa mata hannu. Abin mamaki sai ta tashi ta tafi har kan cinyarsa ta zauna. Mama fa ba ta son mutane irin Nasirin. Amma sai ta yi abin da kowa ya yi mamaki. Tana zama ta kwantar da kanta a saman ƙirjinsa. Wannan ɗiyar Eji ce ko? Ya Auwal ya tambayi MG. Kafin ya ba su amsa Momi ta amsa mishi da cewa, kaga kamanni ko? Su biyu ne, Allah ya karɓi ɗaya yau bai futa kwana 10 ba. Ta ƙarasa tana share hawayenta. Gaisuwa ya mata sannan ya tambayi ina nake. Nuna ni Hidaya ta yi, ɗago kaina na yi ina share hawayena. Kallon yadda Mama ta manne sosai a jikinsa ya saka ni mamaki. Baki na buɗe ina gaishe shi ta'aziyya ya yi min na rasuwar Eji na. Duk da ya min ta waya a lokacin, sannan ma ya min na Nasirin ɗita. Na sunkuyar da kaina ina goge hawayena ba tare da na amsa masa ba. Haƙuri da nasiha kam ya dinga min. Sun tashi za su tafi Mama ta ƙifir, ta ƙi ya bari ya ajiye ta. MG ya ƙoƙarin karɓanta amma fir yarinyar nan ta ƙi da aka matsa mata sai ta fara kuka. Gashi jikinta har lokacin da ɗan zazzaɓi. Hana MG ɗaukan ta ya a hankali ya fara rarrashinta akan zai je ya dawo ne. Amma yarinyar nan sam ta ƙi. Ummi ta miƙa hannu akan ta zo nan ma fa sai ta ƙi. Ni dama ban bi ta kanta ba don na san ta fi damuwa da Ummi a kaina. Ni dama tawa Nasirin ce. Tambayanta yayi yaya sunanki? Ɗago kai tai tana gwalancinta. Tatija Anunu Ashasha. Wato Khadija wai Amina Aisha. Murmushi ya ce to dauta Khadija bari na je na siyo miki sweet ko sai na kawo ki bani labari. Da na raina rai da idanu kamar za ta yi kuka. Murmushi ya dago ya dube ni. Ina ga idan zan koma da ‘yata zan tafi. Dan alama ya nuna ni take so ba kowa ba. Murmushi na miƙa mata hannu. Mama zo bari dadi ya je ya dawo sai ya dauke ki ko? Tasowa ta dawo kan cinya na ta zauna idanta har ya fara hawaye. Ƙura min ido ya dan sai da na sauke nawa dan ya ƙura min ido sosai. Tashi ya da muryar shi mara amo sosai, kamar wanda yake yanga idan yana magana ko yake tsoron a ji sautin muryansa. Mama sai na dawo? Muka sake haɗa ido da shi, sannan na mai da kaina ƙasa da sauri saboda ganin ya ƙura min su. Bayan sun fita ne na sauke ajiyan zuciya can ƙasa. Kallon fuskar Mama da ta yi ta shagwaɓe fuska nake yi kamar za ta yi kuka. Kwantar da ita nai sosai a jikina haka dai muka wuna a gidan, ana magrib muka tafi gida. Ni dai washe gari ƙin zuwa nai, na fake da kaina yana ciwo. Sai ranar sadakan 3 tukunna na zo, shi ma sai kusan azahar. Ana addu'an 3 kuwa bayan sallar la'asar kuwa na matsa wa Ummi akan cewa sai mun tafi. Sallama muka musu dukkaninsu muka wuce gida. Muna fitowa haraban gidan inda motan take. Da yake ni na kawo mu to motan tana nan. Muna zuwa jikin motan sai ga MG ya taso ya zo ya yi wa su Ummi sallama. Idansa yana kaina yake sallama da su Ummi. Yau sati ɗaya kenan da rasuwan Gwaggo. Dukkaninsu suka haɗi yaranta da wasu daga 'yan uwanta da suka zo. Suka saka aka fitar da kayanta aka rabar. Sun mata addu'a sosai sun kuma yi alkawarin ƙara haɗa kawunansu. Inda a ƙarshe suka tsayar da shawarar ɗauko wata cousin ɗin Gwaggo su ajiye ta a gidan. Domin dai kada gida ya mutu kuma kowa ya zo zai shigo domin tunawa da gidan.
A nan ne kuma ya Auwal ya ɗauko maganan aurenmu da MG sannan ya nemi shawarar 'yan uwan shi a game da hakan. To ni dai shawara ta yanzu shine, kai MG ka yi haƙuri, yadda Gwaggo ta yi magana ana gobe za ta rasu. Dan na shigo take ce min zuciyarta ba ta yi na'am da hakan ba. Duba da yadda Momi da 'ya'yanta suka mana halacci a rayuwa, kuma a ce an haɗa ƙanwar Eji da matarsa zaman kishi? Gaskiya ita ba ta yi na'am da hakan ba sam. Ko sun nemi hakan ai kara suka yi da nuna wa Aisha ƙauna. Amma ita kan ba ta so, ba ta yi na'am da hakan ba. Ba wai don ba ta son Aisha ba. Kawai abin bai yi mata ba ne, baya ana barin Halil don kunya. Cewar Hassan ya faɗi yadda duk suka yi da Gwaggon. Kowannensu ma sai ya faɗi yadda suka yi da ita. Kallo na sosai cikin ido ya Auwal sannan ya ce, 2 weeks zan ƙara kafin na tafi. Zan yi ƙoƙari na je na nema maka aurenta, tunda kana son ta sosai. Hakan ya yi maka? Girgiza kai MG ya cike da tashin hankali ya ce, a'a a bari kawai, na haƙura, da a ce Gwaggo na raye ne, zan ƙara neman alfarmanta. Amma tunda ba ta raye ba zan yi abin da bai kwanta mata ba. Tabbas ina son Aisha kuma na so ta tsakanina da Allah. Kuma na yi burin ba ta kulawa da 'ya'yanta. Da ranar da Eji zai rasu hiran da muka yi duk a kanta ne da 'ya'yansa. Ya gaya min yana jin tsoron yadda ciwonsa ya saka shi a gaba, ya ƙi jin magani. Baya so ya rasu wani ya raba Aisha da 'ya'yansa. Shi ya fi so ko shi ko ita su ba su tarbiyya. Shi ya sa na so aurenta na riƙe yaran da ita. Ya ƙarasa faɗa yana mai da kansa ƙasa, zuciyarsa tana wani irin tafasa kamar za ta ƙone. Ya Sani ne ya dafa kafaɗansa ya ce, ka yi haƙuri, na san baka ji daɗin hakan ba. Idan ta mu ne duk mun yi na'am da faruwar hakan. Amma abin da Gwaggo ta hango shi ma yana kan hanya MG. Matan nan Momi 'yar halal ce kuma ta yi halacci da kowannenmu. Bai kamata mu saka mata da rashin halacci ba. Don duk dauriyarta da ƙaunar da take maka take yi wa ita Aishan, wallahi kara ne da kawaici irin na mutanen da suka yi ƙaranci a wannan lokacin. Ta fi son Eji da 'yarta Hidaya. Amma saboda Allah ya jarabce ta da son Eji da duk wani abu da ya shafe shi, shi ya sa ta yi ƙarfin halin haɗa aminin shi ɗan uwan shi da matar Eji ɗin. Ba wai don ba ta jin ciwon za a yi wa 'yarta kishiya ba. A'a, tana ji. Ji ma kuma sosai. Shi ne abin da Gwaggo take dubawa take kuma kwatanta shi da kanta. Amma idan har ka ji babu komai, mu za mu mara maka baya ka aure ta. Amma dai ba a son ranmu ba. Saboda Gwaggonmu ba ta yi na'am da hakan ba. Kawai saboda farin cikin ka za mu yi. Maganan kama da kai kace Momin ƙarfin hali ta yi, wallahi hakan ne. Domin akwai ranar da suna waya da Huda matata. Bata san na taho hanyar kicin ba, na ji tana ba uwar haƙuri da 'yar uwar. Ina ga ita 'yar uwar ta amince ne saboda farin cikin ka MG. Kuma uwar ce ta tirsasa ta. Idan abin kuma ya ciyo ta sai ta yi ta kuka. Da ƙyar 'yar uwar take kwantar mata da hankali ba. Ku ga tun ba a yi ba kenan? Idan an yi kuma yaya za su daidaita abin a tsakaninsu? Ina ga gara kawai a yi haƙuri da auren nan, ta auri wani daban. Sai mu yi ta addu'an Allah ya bata mijin da zai riƙe ta da 'yarta tsakani da Allah. Domin nagari ai ba sa ƙarewa. Kuma dan 'ya ɗaya kam, ai idan shi mutumin kirki ne ba wani abu ba ne. Idan ya so ɗawainiyarta sai kana ɗauka. Idan ta yi hutu sai ta dinga zuwa maka tun da wife ɗinka ma antinta ne. Hankali kwance za ta samu kulawa ta ko'ina, kaga hankalin kowa ai a kwance yake. Hassan ya faɗa yana mai da kallonsa kan yaya Auwal ɗin. Hussein da Rabi'u duk su ma haƙuri da nasiha suka yi mishi. Yaya Auwal ne bai ce uffan ba sai kallonsa da yake yi kawai cike da tausayawa. Gyara zama MG ya ce, to ni ai ban san wani irin namiji ne zai aure ta ba. Na farko zai yarda da zumuncinmu? Zai riƙe ita Aishan cikin girmamawa da mutuntawa? Zai amince da riƙon mama? Aisha za ta samu kulawa hankalinta ya kwanta? Abubuwan da suke damuna game da makomar rayuwar Aisha suna da ɗimbin yawa, ba za ku gane ba. Na so Aisha tun ranar da na fara ganinta. Na yi buri da fatan rayuwa da ita har abada. Saboda har yau babu wata mace a zuciyata da ta kama ƙafan Aisha. Amma na sadaukar wa ɗan uwana ita saboda na san za ta samu duk wani kulawa da ƙauna daga gare shi. Na yi imani da Allah Eji bai kai ni san Aisha ba. Kawai ya fi ni buƙatanta ne a lokacin. Kuma girma da ƙaunar da yake tsakaninmu da shi ko rayuwa ce idan wani zai ba wani, to a duniya wa Eji zan ba wa nawa. Shiru ya saboda hawayen da suka zubo mishi ya sa hannu share. Na so Aisha so wanda babu algus a cikinsa. Amma san da nake mata ba zai saka ni so ganinta cikin damuwa ba. Idan aurena da ita zai jefa ta cikin damuwa, yadda kowa yake hangowa, to tabbas na shirya haƙura da ita a karo na biyu domin na fi son ta da kaina.
Ni kuma zan rungumi ƙaddara na da take ta zuwan min a haka. Allah ya hana ni Aisha a karo na farko saboda Eji. Yanzu kuma wani sabon ƙaddaran zai hana ni Aisha a karo na biyu saboda ɗaya daga cikinku. Shiru ya yi da magana yana share hawayen da suka taho masa. Ɗago kai da sauri ya Awwal ya yi dube shi. Sai kuma ya mai da kansa kan Hassan da yake magana. Wani irin ɗaya daga cikinmu? Yarinyar da ka so kamar ranka ne da rayuwanka kake cewa ɗaya daga cikinmu? Ni gaba ɗaya ma ban fahimce ka ba Muktar. Ban fahimci me kake faɗa ba. Ka min bayani daidai da fahimta na. Ƙaddara ta akan Aisha zan dinga barinta ne saboda kunya. Dan Malam Bahaushe yana cewa ana barin halal dan kunya. To tabbas karo na ɗaya da na biyu zan ba Aisha bari na har abada dan kunya. Kuma yanda na cire ta a zuciyata lokacin da Eji ya aure ta, haka yanzu ma zan cire ta a zuciyata na har abada. Duk da hakan dai ba mu fahimce ka ba MG. Hassan ya sake maimaitawa. Hankalina ba zai kwanta Aisha ta je ta auri wani ba. Ba zan samu natsuwan kula da su ita da yarta da Eji ya rasu ya ban min ba. Zan fi so ɗaya daga cikinku ya auri Aisha don sama min natsuwa da kwanciyar hankalin da kuka saba tun daga zuwa na duniya, wanda har yanzu ba ku taɓa gajiyawa ba. Ya Awwal, ya Sani, ya Rabi'u, ya Husaini, kai ka sha gaya mana kai mijin mace ɗaya ne, ba za ka iya zama da mata biyu ba. To na cire ka a cikin lissafi. Amma ko ina so ɗaya daga cikinku ya min kara ya auri Aisha don hankalina ya kwanta. Ya zama na bar ta a karo na biyu saboda matata Hidaya da ɗan uwana mai rabon samunta. Ya tabbata ana barin halal don kunya kenan. Gaskiya MG kai jarumin namiji ne. Samun mai irin zuciyarka yana da wuya. Zuciyar gwaggo, zuciyar alƙali, zuciyar Baba Garba, zuciyar Yaya Awwal. Duk su Allah ya haɗa a ruhi da ganga jiki ɗaya. Na daɗe a duniya ban ga wani mai zumunci da zuciya mai kyau irin taka ba MG. Gaskiya ni kam na yi na'am da wannan shawaran. Dan na yi imani da Allah jini ba wasa ba ne. Yadda ka kawar da kanka a kanta da Eji ya aure ta za ka kawar sama da haka idan ɗaya daga cikinmu ya yi aure ta. Kuma zuciyata ta fi na'am da Yaya Awwal. Shi zai maye gurbin Eji. Dan matarsa babu sabo a tsakaninta da Aisha. Kuma haƙuri da dattakun yayanmu ya fi cancanta da ya riƙe mana mama da Aisha. Cewar Yaya Sani. Dukkaninsu sun amince da wannan shawaran. Amma Yaya Awwal bai ce ofan ba sai ido da ya zuba a MG da yake ta share hawaye lokaci zuwa lokaci. Dago da kai MG ya kalli yayan nasa bai ce komai ba har lokacin. Muryarsa na ɗan rawa na karayan zuciya ya ce yaya. Bai ƙarasa ba Yaya Awwal ya ɗaga masa hannu alaman ya shiru. Sannan ya miƙa masa hannu na nufin ya matso kusa da shi. Rarrafawa ya yi kusa da yayan nasa. Kansa ya ɗora a saman cinyar yayan hawaye na zuba a kan cinyar Yaya Awwal. Shiru kowa ya baka jin komai sai shashsheƙan kukan MG. Kuka yake yi kamar mace a wannan lokacin. Zuciya ce ta tara abubuwa da dama a cikinta. Dole idan ana son sauƙi a amayar da ita. Ya yi kukan abubuwa da dama da suka faru da shi. Tun zuwansa duniya da gwagwarmayar da ya sha na rayuwa ya kuka da su. Duk ciki a ciki kuma babu mafi ciwo irin rashin Eji da rashin Aisha da ya yi. Da kuma rashin uwa madogara gwaggwansa. Uwar da ta yi gwagwarmayar rayuwa domin farin cikinsa. Tabbas ya tara abin kuka a rayuwarsa. To shi kam har yaushe zai samu sauƙi kenan. Yanzu akwai wani abu da ya yi saura na jin daɗi a wurinsa? Babu Eji babu Aisha. Yaushe zuciyarsa za ta saba da rashin Eji ne kam? Har yaushe ne kam? Sai kawai ya fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Duka 'yan uwansa sai suka fara rarrashinsa. Wa irin su Yaya Sani da Husaina har sai da suka yi hawaye. Rabi'u kuma da ka gansa yanda fuskar nan ta yi ja za ka ɗauka zuciyarsa fashewa za ta yi. Kuka sosai Yaya Awwal bai hana shi ba. Sai da ya gaji don kansa ya yi shiru, har kuma lokacin kansa na kwance akan cinyar Yaya Awwal ɗin. To abokan labari, a nan za mu dasa aya a dakace mu a zuwan kashi na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kasancewa. Kar da ya manta a daina like tare da yin comment domin jin ra'ayoyinku.